ka sako kayan kofa gidan ku ba wanda ko firamare haba ne mana gaba ɗayan su babu wanda su ga ko firamare kaga abun da ya tsada ne kaga abun da gaskiya to ai gaskiya ne ai gaskiya ne ai gaskiya ne amma ɗan mata ya kike? Tafiya kalau. Tunda muka gama digiri a wannan ba mu sake haduwa ba har yanzu. Ba ita bace fa. Okay, amma wallahi akwai kama kin gane? Sai dai kama. Ni ba anan ma nake rayuwa ba kin gane ina rayuwa ne a Dubai. Ingila na zo nan ne service in karatu na kin gane? Allah sarki. To da Allah sabi nan mai ke son zamu yi. Kame 090 to shikenan na ce suna fa Sunana Faiza. is okay right Aududu muhimmin da wannan gida Aududu Aududu kuma Aududu malam waye Aududu in sadaka kake nema sai kai bayani amma ka zo kana wani Aududu baby waya kuma shine za to ubanka ne ni kana shiru da Allah wallahi malam da Allah ka je kawai wallahi ban san shi ba wallahi yake wa tsohon ki biyayya na baka a iyalinsa ba alƙar an zai gani baba a'a wa ko dama ka san ni mahaifinka ne Allah ya tsaye baba ko ya baba baba da Allah